sa albarka a duka wurin da aka yi. Allah ya ba su zaman lafiya. Zandoro ya foyi rinna kan zagewo imaje boso kona so kai labe funan aduwa na imaje a baya giji na soci aluga ba na lona ya bayan sa so kusa ya dufe ba giji na a mala giji na so ku alagwa su amana yebne ba yi so lagwa su yi na so alagwa su ya ji soci aji albarka kuma Allah sa su tafi a sa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ne je boya so ko me fayem go sarai na so kola mitwe chile fonne na me fayem go meje bo ando na be bismillah na so kwa lu dami ya alhamdulillah wuji na je wa kyani ga na so kuju ya so.